Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. So insha Allah bidiyo ne mai mutukar muhimmanci yadda zaka fassara kowane irin yare ka rubuta masa subtitle. Za ga bidiyo kana son sa mutukar son sa na channel ne to amma baka fahimtar abin da suke faɗa ko na larabci ne. To wannan MX player za ta taimaka maka wajen da zaka sa kowane irin film subtitle ta yadda zaka dinga samun damar jin abin da suke faɗa da yaren English ko kuma wani yaren da ka fi iya. To kafin mu nuna maka yadda ake mu shiga abin koyo, muna roƙon ka danna mana subscribe akan channel din mai suna Ishak Tech domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun saki. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To a yau insha Allah da maka bidiyo akan yadda zaka dora wani film din subtitle ko da ba shi da subtitle. To da farko ko kuma da yaren da kake so, da farko abin da zaka yi sai ka danna akan browser da kake amfani da ita, sai ka shiga sai ka shiga Play Store ɗinka, ga namu anan sai ka danna akai. Bayan ka danna sai kai searching din application wanda yake extraction, sai ka sa za asiba, gashi nan ya fito, kana yin za zai fito, gashi za asiba, sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka je ka yi install ɗinta, tunda mun yi install mu kawai buɗe shi zamu. To sai ka fito free, bayan ka buɗe shi sai ka danna akan browser da kake amfani da ita, tunda muna amfani da Chrome ga ta anan sai mu danna akai. Bayan mun danna kamar yadda kuke gani ya kama waje kamar haka, sai ka zo wajen searching sai ka ce X-Men Apocalypse English subtitle, gashi anan ya fito X-Men Apocalypse is English subtitle, sai ka danna akai. Bayan ka danna gashi nan a farko wannan inda ka ce X-Men YIPY subtitle, sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka janyo ƙasa, sai ka nemo wani subtitle na wace ƙasa kake so. Misali mu ce mu subtitle ɗin da muke so, kamar misali mu ce France muke so, sai mu je mu nemo subtitle na Faransa, ko kuma mu ce Arabic muke so, kamar yadda kuke gani. Bara mu je mu ɗauko subtitle, ga wani subtitle nan da aka sa Arabic, sai ka danna akai. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani ya kako je kamar haka, sai ka danna akan nan inda ka ce download subtitle, sai ka danna akai. Kamar yadda kuke gani bayan 'yan sakanni ya gama downloading, sai ka danna akan nan inda ka ce open, gashi ana, sai ka danna akai. Sai ka danna akan nan inda ka ce kan file manager ɗinka, amma ka tabbatar ka ɗauko wannan abun saboda shine. To sai ka danna akan file manager ɗinka. So bayan ka danna sai ka danna kan rubutun, sai ka danna akan inda ka ce move, sai ka danna akan move, ka ɗauke shi ma'ana kenan. So sai ka je ka nemo file manager ɗinka again, sai ka sai ka je ka nemo inda kake so ka ajiye wannan rubutun. Mu a ƙasan memory muke so, sai kai posting a ƙasan memory. Kamar yadda kuke gani gashi anan ya zo ya posting din kansa. To sai ka shiga wani bidiyo kake so ka dora subtitle, sai ka danna akan play da muka fi amfani da ita, wato MX player. Idan baka da ita ma zaka iya wa Play Store ka dauko ta. Bayan ya bude maka kamar haka, sai ka nemo bidiyon da kake so ka dora subtitle din. To bara mu nemo bidiyon da muke so mu dora subtitle akai. Ga wani bidiyo nan da aka ce work another pay, sai mu danna akai, tunda misali wannan talla ne ya shigo, wannan na work din shi muke so, sai mu danna akai. Ke gani wannan bidiyon babu subtitle a kansa, gashi nan
ba subtitle a kansa. To yadda za subtitle sai ka danna akan nan inda aka ce yan duga-dugon nan guda uku a sama, sai ka danna akai. In bidiyon ma kwantacce ne dai za ga yan duga-dugon, sai ka danna akan nan inda aka ce subtitle. Bayan ka danna sai ka danna akan nan inda aka ce open subtitle, sai ka danna akai. Bayan ka danna sai ka danna akan inda aka ce folder up, sai ka ƙara danna akai, sai ka ƙara danna. To kamar da kuke gani wannan shine memory mu, ga abinda muka zo muka yi posting gashi anan wajen wannan na Arabic din gashi anan, sai mu danna akan sa. Kamar da kuke gani direct gashi nan subtitle ya hau na larabci idan balarabe ne ko kai ko larabci kake ji. So right now let's take your za mu iya tsara muku kuma bature kai turanci kake ji za ka ƙara danna ne a kai, sai ka danna kai inda aka ce subtitle din nan. Bayan ka danna sai ka danna akan inda aka ce open subtitle. So mutum da mun riga mun je mun ɗauko subtitle na turanci muna da shi, in baka da shi ma yadda muka yi zaka je ka ƙara yi ka ɗauko subtitle na turanci. To mutum da mun ɗauko gashi anan sai mu danna akai, sai mu ce add, sai mu ce idan baka ɗora ba sai ka sa add subtitle, idan kuma ka ɗora sai mu ce replace. Tunda so muke larabcin ya sauka wannan yawo sai mu danna replace. Kamar da kuke ya fara hawa na turanci, za mu iya jin sa mu ya mana magana turanci kuma za mu gane abin da yake faɗa da yaren larabci da yaren turanci. To wannan shine bidiyon yadda za ka mayar da wani fim ɗin da kake so subtitle ka ɗora masa yaren da kake so. Da fatan kun ji daɗin sa. Idan bidiyon nan ya maka ka danna masa like, idan kuma wannan ne farkon ka zuwan ka channel din mu ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun gode.